Allah sarkin daɗi, in ji ɓarawon takanɗa. Wannan karin magana na ɗauke da manufa kamar haka: idan mutum yana cikin wani yanayi na ƙunci ko na damuwa ko na tashin hankali, sai ya samu mafita ko maslaha daga wannan halin da yake ciki, to lallai zai tsinci kansa cikin wani jin daɗi da bai misaltuwa. Za a iya ɗaukan kamar ɗalibi ne da ya rubuta jarabawa, to sai yake kokwanton sakamakon jarabawar cewa da wuya ta yi kyau, domin ya fuskanci turjiya sosai wajen amsa waɗansu daga cikin tambayoyin da aka yi masa a wannan jarabawa. Da haka sai ya samu karayar zuciya, yana tunanin cewa da wuya ya kai labari, kenan da wuya ya ci wannan jarabawar kamar yadda ya kamata. Bayan da aka kammala jarabawa, sakamako ya fito, sai ga cewa ba wai kawai cin wannan jarabawan ya yi ba, a'a, ci ya yi ma tare da kyakkyawan sakamako. Wato sakamakon ya matuƙar yin kyan da bai taɓa kawowa a tunaninsa ba. Da haka daga nan sai ya ce, ka Allah sarkin daɗi, in ji ɓarawon takanɗa. Wato irin wannan hali ya sa shi cikin wani yanayi na jin daɗi fiye da yadda yake tsammani. Haka kuma za a iya ɗaukan wannan misali kamar a ce magidanci ne da ya kasa biyan kuɗin hayan gidan da yake ciki, kuma tsanani ya yi tsananin da hatta abin da za a ci yanzu babu, ballantana na anjima ko kuma na gobe. Ga mai gidan da yake haya ya tsananta mai cewa lallai ya biya kuɗin haya ko kuma ya bar masa gida. To ana cikin haka sai wani bawan Allah ya zo ya ce, to tunda abin ma haka ne, zan biya maka kuɗin hayan wannan gidan na shekara ɗaya. Kai ba ma biyan maka kuɗin hayan ba, idan mai gidan zai sai da gidan, zan iya siyan maka wannan gidan ma na baka ka zauna kyauta ba tare da kokowa, kuma na mallaka maka wannan gida har abada. Kun ga wannan wani abin farin ciki ne da bai misaltuwa gare shi. Saboda tsananin jin daɗi zai iya ayyana wannan karin magana, ya nuna cewa ya yi matuƙar jin daɗi ko farin ciki na samun wannan mafita daga wannan hali da ya tsinci kansa a ciki. Akwai sauran misalai daban-daban da za a iya kawowa domin nuni ga irin wannan karin magana. Ba wai iya abin da ake nufi a falsafance ba kenan. A nan zan dakata, tare da fatar za a ci gaba da liking, za a yi sharing, za a yi subscribing.